Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Suraju. Wannan bidiyo na yi shi ne ga mutane waɗanda ba su ga files ɗinsu ba. An yi ma mutane da dama deposit, wasu sun gani, wasu kuma ba su gani ba. To idan yau ne farin shigowa ka ga alamar subscribe nan, ka daure ka danna mun. Idan kuma ka taɓa danna mun alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun like. Yawwa, da farko zan shiga files ina ku gani, ku ga yanda ake ciki. Na shiga wajen da aka rubuta TG dashboard, zan yi connecting in shiga domin ku gani. Ga mai Bybit da Bitget ba a tura ma mutane ba da yawa gaskiya, waɗanda aka tura mawa ba su kai waɗanda ba a tura mawa ba yawa. Yau ga nan zan yi connecting. Na tunanin ma ya yi. Yawwa, zan fara da wannan ne, da Bitget. To idan kuka lura za ku ga nan ga UID na, ga kuma address ɗina. To ya za ka gane cewa daidai ne ko ba daidai ba ne ba? Misali, to abin da za ka yi shi ne sai ka shiga cikin Bitget taka, kamar yadda kuke gani. Kun ga dai, yawwa, idan ka shiga kun gani 1889, to sai ka duba za ka gani ga nan 1889. Kun gani 2795, 2795. Kun ga daidai na sa, da address da komai daidai na sa, kada ma in ɓata muku lokaci. Komai nan daidai na sa, amma ba a tura min ba. To akwai wata magana da suka yi, zan shiga in nuna muku abin da suka ce kai tsaye. To da farko idan zan shiga cikin Telegram ɗina, ga mai buƙatar joining zan ajiye muku link na Telegram channel na a description, sai ka je ka yi joining. Idan kuma baka buƙatar joining, ga inda aka rubuta Aminu Tech, kun gani ga sunan nan, to sai ka je ka yi searching. Idan ka yi searching a Telegram za ka gani saboda samun update. Yawwa, wannan kenan. Idan kuka lura sun fitar da wani bayani, ko kuma sun fitar da wani rubutu a cikin Discord nasu. Suka ce what to do if tokens were not credited or credited incorrectly. Idan kuka kula suka ce incorrect UID provided, restricted region, sai technical delay, sai alternative claim options. Abinda suke magana nan shine, abu na farko suka ce incorrect UID, kamar suna magana akan cewa me ya kamata ka yi idan token ɗinka bai bayyana ba. Shine suka ce abu na farko incorrect UID. Idan ka sa UID incorrect, shine na nuna maku, na ce maku da can da nan ku haɗa ku gani ya zo daidai ko bai zo daidai ba. UID naku da address ku duba ku ga ya zo daidai ko bai zo daidai ba. In a Bybit ne, in a koma menene, ku shiga inda UID yake a wannan, a cikin Bybit inda UID yake, inda UID yake, bara ku gani inda UID yake a cikin Bybit, kamar yadda yake a can daga sama ga alamar ɗan mutum nan, kamar dai yanda aka saba. Bara in nuna muku, ga wani guri can daga sama, sai ka taɓa. Kun ga UID na nan gurin, wannan shine UID ɗina, wannan kamar yadda kuka gani. To shi za ka haɗa da naka ka gani daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Wannan kenan maganar da suka yi ta farko. Sai kuma magana ta biyu suka ce restricted region, kamar yanki, suka ce release please double check that the UID you are submitted is incorrect. Na farko. Na biyu suka ce you may be located in a restricted region. A yankin da kake ko an haramta yin amfani da irin wannan token ɗin, misali, ko kuma an hana hidimar crypto, ko kuma wata matsala ce ta network ɗin yankin,
to shi suke magana akan restricted region ɗin nan. Sai kuma technical delay, kamar wannan matsalar kamar wadda ta shafe su kenan, suka ce you something token experience delay, check your balance again later. Ka ƙara dubawa later, ko da ka rinƙa dubawa, misali idan ka sa komai daidai kenan. Idan abin ya shafi technical delay daga su ne, ko kuma daga wajen turowa ne aka samu matsala, ko daga exchange, to shine wannan technical delay ɗin nasu, kamar daga matsalar wadda ta shafe su. Sai kuma na ƙarshe da suka ce alternative claim option, suka ce if you have received token on the CEX, will be able to claim them on chain B web, Pharos web. Suka ce idan ba a samu damar ansa ba, ko kuma ba a anshi token ba ta centralized irin su Bitget ko Bybit, to kana da damar misali da za ka yi claiming ta web3, ma'ana wallet kamar Phantom ko wata wallet wadda suka ba da dama a yi claiming zuwa gobe, to kana da damar da za ka yi canza claiming option kenan. Za ka iya canza option na karɓar token naka idan baka samu karɓar shi ba daga cikin Pharos website nasu zuwa centralized exchange, to za ka iya karɓar shi a decentralized kenan, abin da suke magana kenan. Sannan ni bayani na anan, ko kuma magana ta anan shine, har idan daga nan zuwa gobe baka samu damar karɓar abinka ba, ko kuma ba su tura ma ba, kuma ka sa komai daidai, ka duba komai daidai ne, to abu na farko da za ka yi, za su ba da dama a yi claiming na on chain, to sai ka canza claiming, sai ka yi claiming ɗin abinka zuwa wallet. Misali daga safe, daga yanzu lokacin da kake kallon bidiyon nan zuwa gobe misalin ƙarfe 11, har idan ba su tura ma ba zuwa 11:30 haka, in dai lokaci yayi ba su tura ma ba, to ka je ka yi canza claiming, kai claiming da wallet, ta wallet ka samu gas fee ka claiming a wallet a lokacin kenan. Wannan kenan abin da za ku yi kenan, saboda kada mutum ya je ya asara, kuma asara ba daɗi. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.